motar kwadayi motar kwadayi motar kwadayi motar kwadayi motar kwadayi duk wanda ya kauta karshe ta je shi a tasha ta wulaƙanci mai dogaro da Allah wannan ya huta arziki da rashi wannan daga Allah ne abin da muke so bai zama lalle ya zo a hakan ba sai yanda rabbi ya tsara haka za ta kasance mu sauke buri mu daina suri ta duniya ba mu tabbata motar kwadayi motar kwadayi motar kwadayi motar kwadayi aure ibada mu daina sanya buri a nemi zaɓin Allah ba wai mai wadata ba a nemi mai addini domin zama yayi daɗi akasin hakan ƙarshe fa na dama ne motar kwadayi motar kwadayi motar kwadayi motar kwadayi motar kwadayi motar kwadayi Malama Ummi. To da farko dai ba sai na tsaya na ɓata lokaci ba. To ni dai na zo gurinki ne kuma ina daga cikin masu ƙaunarki ba kuma ƙauna kawai a haɗa a hanya a gaisa ba a'a aurenki nake so zan yi. Kin san aure ana so a samu dama wanda yake son ka kake son sa. Gaskiya na yi farin ciki da wannan magana naka. Da a ce kai maƙiyina ne ai gara a ce kai masoyina ne. To na ji daɗi haka ake zo dama ana son mace ta auri wanda me yake da me fito magana ce ban zai kiwo motar kwadayi ba wai kai baka na gaja daga lafiya madalla dan mai ganye ne komi a'a baba wallahi masu sai da aya ne da yalo to kuma sai da aya sai ka kira ta kuma ka tsaya da ita a waje ai da sai ka daga murya a sai aya ko a sai waye sai ta fito da ba wannan nake nufi ba baba ina nufin wanda zai aure ta ne wa zaka aura ummi ai sa na san sunanta ma arziki da rashi wannan daga yanzu kai a ka tawo neman auren ummi insha Allah da ai dama aikin yi ake bukata ga gaskiya wato ni kuma ina da shi fa yawa kaga duk juma'a ka wurin juma'a a kowace rana ina yawo ungoyi shi kuma zan kasa aya ko yalo kaga manya da ƙanana ana ta zuwa ana saya ba Allah wannan gurin dai ran da saka gidan ka anan kofar gidan in ba ina karya ka bugi gine ki yanzu dai ba abin da ke kan in je mu take ka ne in ja kai na aiki ba su karya ka Baba ita ta amince kaga ai har ta fito kaga ba ƙarya na zo da shi ba ke. Ai ko zaurare ka ba bannan gurin in ka sake zuwa nan gurin Allah ya kariya ka. Baba da gaske ne to ai mun sallama da ita dan mu abun nan ta san nata. A ai ta san ka tafi. Baba a ce ni kama na ana magana kana jin mutane kan mara mutunci. Ka ji wai masoyi. To an ban da aikin banza. Masoyi a kai a rasa abin da za a yi soyayya sai da ka kuma Allah ɗauka ne irin yan garayen nan su zo gara motar kwadayi duk wanda ya kauta karshe ta je shi a tasha ta wulaƙanci mai dogaro
saboda Allah wannan ya huta. Kai mai gurasa zo nan, zo mana. Kaji kuna samu. Ice ko dai ta yi wuce. Ana ta kai ba ai da gani gasa wannan gurasar ba ta jiya bace. Ba kuma kwanan ne ya bace. Akwai wani dan uwanka ya taɓa siyan min da kwantai kwanakin baya. Amma ka jibi zubin da ɗaukowa ka ganin da za ka jingina hannunka ma ji za ka yi kana ɗaya. Na gani. Alhaji ai ba na sai da kwantai alhaji. 50 na nawa za a baka? 300 zan bayar ka samu. Alhaji kenan sanin da kai wa gurasa. Amma alhaji ai gurasa yanzu ta fi ƙarfin haka. Dan me na kira ka dan mu saba da kai. Haba abokina. Yanzu abin da nake so da kai da yawa zan siya. Dan ta 1000 zaka zuba mu. Alhaji baka sami yanda kake so ba ban sami yanda nake so ba. Alhaji kawai ka bada 120 na rage ma. Ni ma yanzu ka ga nan wajen lemo zan buɗe da kayan ciye-ciye. Ta nawa za a zuba ka ce? Ta 1000 amma ka matsa da yawa wallahi. Alhaji ai Ba ka so mu saba. Allah mu ma matsayi ma akai alhaji. Alhaji ke. Kaga. Alhaji. Ta. Ba wannan ne bace alhaji. Dan shin ta baka ci. Ai wannan duk ka samu kunu. Ba su kyau za ka ci zuwa. Wani sa'ila alhaji kuma ba fa iya mu. Alhaji ai ba mu ne muka matse ba alhaji mu ma matse mu aka. To ya za a yi? Kowa hakuri yake. Wallahi ba mun maka matse ba alhaji. Sarkin gura. Alhaji Ka dai dage ka yi yadda Alhaji Allah ne wallahi. Kuna ne na kosa. Haja Allah. Allah ƙara kasance hajan Allah. Inda yiwuwa gobe ma na ganka ko ba na nan. Alhaji na ga waje. Kaga da aikan na tafo tsaye. Amma da tunda na ga waje zan rinka waiwayowa. Na gode Alhaji. Yawwa. Alhaji, magana nake so za mu yi da kai. Wai me yasa ne dan Allah idan yarinya tana zance a kofar gida, idan samarinta suka zo kake kore mata su? Wato kina bani mamaki. Duk wanda zai zo wurin nan idan bai daidai da ra'ayina ba, dole in salme shi ko dan waye. Jika ta zamu yi to Alhaji mu sha. Ko jika ko shama. Yarinyar nan ba ganin da ta girma, idan ba aka shigo gidan nan gaba, za a kasa tantance wace ce uwar wace ce yar gida. Ku kuke ganin nan? Na yi shiga duniya, na shiga cikin Faransawa, na shiga cikin Turawa, na shiga cikin Larabawa, na shiga cikin mutanen Indonesia, din na ga yanda suke abubuwansu. Su dan yarinya ta zama gandame mai tsakanin su ba inda buki ba zuwa bace ke dole a zaba miki miji to ni wannan tsarin nake so na dauko shi zan bi kuma to a gaskiyar magana ka bar yarinyar ta rika zance tunda ka gane ba kai zaka zauna mata ba kuma kai zaka zaba mata miji ba ita za zaɓi muradin ranta muradin zuciyarta ba na son sai da akuya ta kuma ta dawo tana gwaguyen min danga haka kace Allah kyauta Allah ba ta nagari Allah ya kyauta wato kuma baby na kenan baby na lafiya na ga fuskan ki a mutake ba annuri bawa annashuwa ni gaskiya kana min abin da bana jin daɗi haba baby na me ne miki ranki ya ɓaci haka to gashi in ka tafi ba kai ka daɗe baka dawo ba na sani ko ka canza ni ne ka samu mota haba baby ai da kake ba canji kuma da kake ba ƙari baby na to yayi Allah ya sa haka a mun dan alfarma annabi da alƙur'ani ai kin san baby rayuwar ne ba zama in ka zauna sai ka ga zama kuma duk wannan abin duk akan ku fa ake kaina kuma to kware kuwa duk wani neman ɗan namiji akan mace ita mari ke karewa kuma gaskiya ne to amma ni dai kawai dai na fi so ka bi a sannu a hankali ko ba haka ba ka san komai daga Allah ne gaskiya ne baby na ana bi a hankali baby na to kin san rayuwar dole sai an bi shi a hankali kuma ni dama babban burina Allah tabbatar da wannan al'amari tsakanin ni da amin amin ina da na ganki kin shiga cikin wannan damuwa sai in koma in yi irin nau'in can mutanen jahili kawai shikenan wai an ce ba za ki aure ni ba kawai sai in je in kama igiya in kashe kaina a ni baby na kan ma ba ta faru ba to baby na zan tafi kin san rayuwar dole sai a ranka yi a gurguje duniya take tafiya yau zaki ji asabar gobe ki sake jin jama'a ta zaka gaskiya ne ko ba haka baby na baby na ke ba ba farki so me sa kauna maganin kiyayya rabuwa ga wannan ki cire 300 halak malak naki kai duka 200 kuma ki ba umma ta sai goro
To Allah ya saka. Wai na san tana jin wannan kuɗin zaje da dai ba yawan mu ne amma masu albarka ne. Za ta ce Allah tabbatar da alheri. Allah tana faɗa a bakin mala'iku. Kin sa dan iyaye ba hijabi da rai yake tafiya. Allah ya ƙara mu. Amin baby. Ka so kai ba mahaukaci ba. Kai ba kuma ba a saka kai tsince. Ka shegen da tudu ba duka zubar da shi a ƙasa babu wata riba ga tsinanniyar tsada. Salamu alaikum. Ga tsadar bala'i. Amin wa da kuma. Wai da guda duka ne? Na ga babacin ke ina nan ina mita. Kai ba mahaukaci ba komai ba kai ta tsince. Bale da din na zuwa da rabin da. To gashi dai wannan Sa'id ya ce in baki kyasai goro. Ajiya. To kin ga wannan ma 300 ya bani? To kin ga sai ki hada gaba ɗaya sai ki aje mana. Dole malama rufe mu ba. Ko kunya ma ba ki ji? Saurayi ya zo wurin ki zance wai da naira 200 ya ce in waka uwarki ta sai goro. To an gaya masa tsutsa ce ni? To umma da wanda ya baka 200 yau a wata rana zai baka 1000. Ban malala gashin tinkiya makarar duniya zai bayar inji yara. Ki fa fita da kai ido na rufe. Ke ya dau naira 300 ya baki. Ko maganin malaria ma idan ta kama ki babu magana sai uban sauran da yake cizon ki a wurin nan. Sanyi kuna bin katanga, rana kuna bin katanga, zafi kuna bin katanga. Wannan wace irin masifa ta haka kawai wata ran ba fata ba Allah ya kiyaye. Kuna mata biyo bango ta surara miki harbi. To biki ga yanda sana'ar sa take ba babu karfi. Daga mana mata shi bani. Idan wajen yayi daidai ki ka ban shinkafa ki zuba mu. Da na san kina tantuma ba wacce kike ba da tuni ba zo na dinge mu da ke da shi a bakin hanya ba. Mai kwaɗayi halin kwaɗayi za ya ja kai inda baka je ba. To ita dai motar kwaɗayi kar ka hauta don bata dace ba. Ina son ki fahimce ni. Kin san ita soyayya ba ta samun gurbi sai zuciya da ta yi da ita. Babban abin da ya kama gurinki manufa. Na yanda manufata ta hango manufarki na ce to bari in zo nemi zuciyarki ki aminta da ni ba wasa ne ya kawo gurinki ba. Dakata Alhaji. Na san ka kuma na san cewa ba dan Allah kake so na ba. Wato saboda mahaifina yana da kuɗi da kuma kamfanoni wannan shine manufarka a kaina amma ba dan Allah kake so na. Subhanallah. Haba Nabila. Wato kasuwanci na bai rufe min ido don in hango wani a gabana ba a ni kasuwanci na tsaya kaina kurum kuma tarbiyyarki da mahaifinki baki iyayenki suka baki ita na hango na ci wuri in zo in nemi sasantawa ki bani manufa in baki manufata ko ba gaskiya ba. Alhaji na sa an yi min bincike a kanka to hakan ya tabbatar min da cewa ba dan Allah kake so na ni ina buƙatar soyayya don Allah da kuma farin ciki da wani a gidan aure. Don haka ni kuɗi ba sa gaba farin ciki mai ɗorewa shi nake bukata a gidan aure. Ina Nabila abin mai kwaɗayi motar kwaɗayi za ta kai kai inda baka je ba. Mai kwaɗayi hali. Wato ina baki labari ai. Ai da tuna ma bana da tuna nayi tafiya. Ina zaka tafi ne? Zan je Germany daga can kuma zan wuce America. Kin san dalili da yasa ban tafi ba? Me ya faru ne? Har na gama screening na gama komai a international na dauki traveling bag dina za a samu ita a jirgi sai na ga jirgin yana hayaki. So kin san bai kamata a ce na tashi jirgi yana hayaki idan aka tafi sararin samaniya but ban san me zai faru ba. Shine ban je ba. That is the reason why. Sun shigo wasu sakonni ne aka turo mu daga America. To ban Allah da kaje kitu da jirgin yana haƙi da sai ku tsaya su yi muku ringi. Ai shi inji idan yana hayaƙi ai ringi ake yi. Makarecin banza makarecin. Oh my god. Yanzu kai ne zaka ce ka je airport wa jirgi yana hayaƙi ina wani jirgi ne ke hayaƙi. Gaya min a cikin jiragen da suke hayaƙi a duniya gaya min. No, let me finish. Ai idan jirgi yana hayaki a sama, ai baka san me zai faru ba. Shine dalilin da yasa ma ban tafi ba. Ya ci umar sa hayaki. Sake ninka. Oh my god. In ka kare zan maka iyo. I'm very sorry that. Zan maka sake ninka. Ciki na. Wallahi ba ƙarya nake yi. Ai kuma haka jika. Ka san dalilin da yasa ban tafi ba. Idan na ƙara ganin ka a kofar gidan nan, ka zo gurin yarinyan nan ka nemi ta ƙarya. Wallahi sai na karya ka.
saki hannunka in ka kare shi ne maka iyo Allah wallahi ka ji hiji wani haki jigi na halaki to jigi ne ke hayaki aran iya ne ke hayaki ko masa iya ko dan kabo duk kowane wanda ke ko wanda yake hayaki ummi ni ba wannan al'amari yana damuna wallahi ko me yasa alhaji wato babanke yake koran miki samari a kofar gida ba damun ki zance sai daga koran miki su ni ba wannan abu na damuna amma dai ki hakuri ban san dalilin da yasa yake koran mun samari ba gashi har kawaye na sun fara yin mun gorin cewa babana yana koran mun samari to ki hakuri shi komai lokaci ne idan Allah ya kawo lokacin zaki ga ya daina faɗan Allah ya baki mijin zaki aura ki hakuri kin ji kuma ko zaki tambaye shi dalilin da yasa yake koran mun samari na ne zan tambaye shi amma dai ki hakuri kin ji ko amma dai Allah shiga lamarin na ki hakuri ko sai da an fito? Wallahi baba an fito za mu tafi talla. To Allah ya bada sa. Allah ya tsari. Allah ka buɗa. Allah ya kawo ciniki mai. Amin baba. Ba ka gajiya da addu'a. Ya za a in ban ma addu'a ba zan wa. Gaskiya ne ba. Ba sai dai sauran ƴaƴan musulmi ba. To ga wannan ka sai goro baba. Sa'idu. Irin wannan kokari da ake yi. To baba ai mu ba za mu gaza ba baba. Allah ka buɗa. Hidiman da kuka yi mana yara. Ai ba za mu iya biyan ku ba. Sai dai Allah ya biya ku kawai. Gaskiya ne gaskiya ne. Ko mu yanzu in nan muka aure ba za mu iya ma ƴaƴan mu hidiman da kuka yi mana ba. Gaskiya ne. Lokacin tsohuwa tana da ai ta gaya min wasu zai min kaya sama da kala 10 a sallah ɗaya kawai. Allah ya gafarta mata. Amin baba. Allah ya gafarta mata. Ko kuma baba kan jiki na fa mutum na fara kuka nan sai. A ba kai kuka ba. Baba na barka lafiya. Yau Allah kiyaye. Allah ba da sa'a. Allah ya kare. Hai wannan yaro da yake yi ubangiji shi ma Allah ya bashi wanda za su yi masa. Wannan yaro ko mutum duk ɗoyin ya tayar nan ya ɗauke ni. Allah ya ƙara masa buɗi. Allah ya saka mai da alheri wanda ya shiga daga ciki.